Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To zan dan cewa na abu. Abin da zan ce kuma shine na ji ana ce ku ce ana ta maganar cewa ana ba da 10,000, 20,000. To yanzu fi sabilillahi a wannan maran mutumin da zai dauko 10,000 ya baka ko 20,000 ba masoyinka bane. A wannan talaucin da ake ciki wani fa zai fito bai da kwayar gero, wani fa zai fito bai da kwayar shinkafa, wannan geron yake bukata da zai samu rabin kwano mai kai gidan shi a barza a dafa a ci to shi alhamdulillah an sallame shi. Sannan aka duba a wannan rayuwar da muke ciki a wannan zaman akwai wanda jarinsa 1,000 ne, akwai wanda jarinsa gaba ɗaya jarin nasa bai wuce 5,000 ba, to ka dauki 10,000 ka bashi, kenan ka bashi jari ka taimake shi, kenan 10,000, 20,000 zai iya zama jari. Ana ta cewa an taimaki matasa, an ba matasa aikin yi, to wai wani taimako aka yi wa matasa, wani aikin yin aka ba su a ina? To ainihin abin da ya kamata, ni ina ganin abin da ya kamata shine yanzu masu kuɗin mu a wannan maran da muke ciki da masu kuɗin mu za su zama suna da kishin mu, a samu mutane irin kamar mai girma speaker wanda zai iya tara al'ummar, ya ɗauki kuɗin aljihunsa ya ce zai raba al'umma, ya raba kamar ya tara mutane kamar 500 ko 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ya ba su 10,000 ko kuma 20,000. Da za a samu masu kuɗin masu kishin wanda za su iya yin haka, to ɗin talaucin da ake ciki ya ragu. Talauci ake ciki na inna lillahi, mutane kwata-kwata babu kuɗi bai motsi a hannunsu, sannan a samu wanda zai iya tara sai ba su 10,000 ba su 20,000 har ake magana. Yanzu ku ba abin kunya bane kuke ta magana 10,000 20,000? Wa yake yi? Ku zo ku zauna a Kaduna mana ku ringa tara mutanen kuna ba su 10,000 kuna ba su 20,000, zai muku wahala. In aka je Abuja wallahi sai an yi wata ba a ganku ba, balle kuma ku zo Kaduna ku tare ku taimaki mutane, saboda ba kishin al'umma bane a gaban ku, kurjiya ce kadai da mulkin kuke so, amma ba ku da kishin al'umma balle ku taimake su. Sai da ku je ku tare Abuja ku ta ƙarya, sai ƙarya. Waɗanda suka taimake ku ma lokacin da ake wahalan kamfen ɗin ku ba ku taimake su ba, balle kuma al'umma da suka zaɓe ku. Akwai wanda sun muku wahala tun da aka fara kamfen da ku suke muku wahala, da ku gama ma Abuja ku gudu, ba ku shiga sabga su, ba ku taimake su ba. Al'umma sun zaɓe ku ba ku taimake su ba. Kaduna ma wahalar zuwa yake muku. Wa ake ganin ku, a yana ake ganin ku? A waya ku yi ƙarya, a fili ku yi ƙarya, in ganin ku aka yi ƙarya ne, kafin a gan ku ma yana wahala, an gan ƙarya ne. Waye bai san inda zai je ga mai girma speaker ba? In ka tashi ka san inda zaka je ka gan shi, ka san inda in kana da matsala ma zaka je ka roƙe shi ya taimake ka. Ka ina za gan ku a roƙe ku taimaki mutane? A ko so ɗaya ne a wata ku dinga zuwa mana kuna zama kuna taimakon mutane. So ni ina ganin duk wannan cece kutan bai ma kamata a ringa yin shi ba, kuma mu ce muna neman kujerun ku ba. Me problem din ku da mu? Kun zo kun da mai girma speaker, wanda ma ya isa magana da wanda bai isa magana ba da ya fito ya ce wani abu ne menene? To gaskiya a gyara, kuma dai na haɗa wancan makaryacin ma da mai girma speaker, domin tazarar sama da ƙasa ne a siyasa, a iya siyasa da iya komai tazarar sama da ƙasa ne. Alƙawari ka je ka sami mai girma speaker, amma dai ƙarya ka je ka nemo wancan, saboda ka san makaryaci ne ba kuma zai taimake ka ba. Me yake yi? So kamar da ku ce kowa da ɗan takarar su, kuna ɗan takarar ku, muna ɗan takarar mu, to mu zauna a wannan ɗan takarar ku ɗan takarar mu. Amma idan aka ɗauko maganar gaskiya da gaskiya aka cire siyasa, to mai girma speaker ta zansar ma ƙasa suke. Sannan ana maganar 20,000, 10,000. Yanzu da ake ciki akwai masana'antar da zaka ga an kafa masana'anta ne, suna tallafi, suna ba mutane jari. Jarin ma an kaje da suke ba al'umma, sai a tara mutane, sai kin cike form, kin biya bikin online, kin cike form, kin yi rijista da sunanki da komai, in an zo baki jarin ma bai wuce 10,000 ba, saboda an san 10,000, 20,000 ya ishe ka jari. To idan har aka san haka ne, kenan abin da mai girma speaker yake taimakon al'umma yake da 10,000 na 20,000 yana gina su dan ya ba su jari. To in baka je kai jarin ba fa kai wa kanka, amma shi dai ya san ya baka abin da zai iya zama wa jarinka. Saboda kamar yadda na ce a baya, wani jarin shi 1,000 ne, wani 2,000 ne, wani 5,000 ne, wani 10,000 ne jarin shi, wani 20,000 ne, to ka ba shi 20,000 baka ba shi jari ba. Wani ma da yake neman kwayar shinkafa ya kai gidan shi, ko kuma sai a taro naira 10 ya kai gidan shi a je a ce fa ne a dafa abinci, babu, ka ba shi 10,000. To shi ya da daga Abuja ya zo ya zauna ringa ma mutane 500 ma za su ce sun gode, dan 10,000 zai masa wahala mutuwa saboda makaryaci ne. Amma ya dawo ma Kaduna ma ya zauna ya dinka bada ma 500,000, sai a yi mai godiya. To yaushe ne za a ɗauko shi a ringa ta wani surutai a kai shi? Wajen ku ba shi da wanwar ɗinsa kawai alaji. Allah ya samu dace. Mai girma speaker dai sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya. Ana cece ku ce shi ya lap yana kallon kowa.
sannan mu mun san kada fitowa muka yi muka ce kuɗin muke so wannan kujerar muke nema kafin karfe 10 na safe mun kai labari ku za ku wuni mu kai ba sai kun kwana kun ƙara kwana ina gaba za ku yi wata ba ku kai ba. So amma dai da Allah ce ku ce da mu abu wannan zancen kawai Allah ya ba kowa sa'a, Allah ya sa kowa ya dace. Amma maganar alkhairi, maganar kirki, maganar alkawari, maganar sanin darajar mutane tsakanin mai girma speaker da wancan ba ma ɗaya suke ba. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Mai magana Hannatu Bashir.